Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce tana buƙatar dala miliyan 1,000 da miliyan 500 a wannan shekarar domin ceto rayukan ɗimbin mutane da ke cikin buƙatar kulawar kiwon lafiya, cikinsu kuwa har da waɗanda yaƙin Ukraine da kuma Gaza ya shafa. A cewar sanarwar da shugaban hukumar Tedros Ghebreyesus Adhanom ya fitar, ya yi gargaɗin cewa kimanin mutane miliyan 300 ne a faɗin duniya za su buƙaci agajin kiwon lafiya a bana. Ya ce daga cikinsu akwai kimanin mutane miliyan 87 da ke buƙatar kulawar lafiya, don haka suke buƙatar kuɗin da ya kai dala miliyan 1,000 da miliyan 500 domin gudanar da wannan aiki. Tedros ya kuma yi tsokaci game da yadda matsalar sauyin yanayi ke ƙara ta'azzara bayan tabbatar da shekarar ta gabata a matsayin mafi zafi, lamarin da ya ce na da illa sosai ga lafiyar al'umma, sannan ya haifar da fari a yankin ƙuryar gabashin Afirka. Shugaban na WHO ya jaddada cewa da dama daga cikin waɗanda ke tsananin buƙatar kulawar kiwon lafiya galibinsu na cikin yanayi na rai kwakwai mutu kwakwai ne. Tedros ya ce kashi 12 na yawan kuɗin da hukumar ta buƙata su ne kaɗai ta iya samu a shekarar da ta gabata. Shugaban ƙasar Liberia mai barin gado George Weah ya ce ba shi da niyyar sake tsayawa takarar shugabancin ƙasar bayan da ya sha kayi a ƙoƙarinsa na neman wani wa'adin mulki kamar yadda kafofin yaɗa labaran ƙasar suka rawaito. Weah mai shekaru 57 wanda tsohon zakaran ƙwallon ƙafar duniya ne ya lashe zaben shugabancin Liberia a shekarar 2017, amma ya faɗi a ƙoƙarinsa na neman wa'adi na shugabanci a watan Nuwambar shekarar da ta gabata, inda abokin hamayyarsa Joseph Boyka ya ka da shi. A ranar 22 ga watan Janairun nan ne ake sa ran Boyka zai sha rantsuwar kama aiki. A yayin da yake jawabi ga ɗimbin mambobin majami'ar da yake zuwa a Monrovia, babban birnin ƙasar ta Liberia. Weah ya ce shekarunsa sun yi nisa, saboda haka ba zai yi takara a zaben ƙasar mai zuwa ba a lokacin da zai shekara 63 da haihuwa. Weah ya gode wa al'ummar ƙasar Liberia saboda damar da suka bashi a zama shugaban ƙasarsa, inda ya nanata cewa ba zai sake tsayawa takara ba. Weah bai bayyana abin da zai yi bayan ya sauka daga shugabancin Liberia ba, amma ya ce zai yi aikin tabbatar da zaman lafiya da ci gaba a ƙasashe da ke fama da talauci a duniya. Weah dai ya sha yabo sakamakon yadda ya amince da shan kayi a don tabbatar da miƙa mulki cikin ruwan sanyi a yankin yammacin Afirka wanda juyin mulki yake ta ƙaruwa. Rahotanni sun bayyana cewa wasu da ake zargi 'yan bindiga ne sun sace tsohon shugaban 'yan sandan ƙasar Burkina Faso. An ɗauki Laftanar Kanar Arab Sanda a gidansa da ke Wagadugu, babban birnin ƙasar, a ranar Lahadin da ta gabata, a cewar kamfanin dillancin labarai na Faransa AFP. An kori Mr. Sonda daga aiki a watan Oktobar bara, mako ɗaya bayan da aka tsare wasu jami'an 'yan sanda guda 4 da zarginsu da yunkurin juyin mulki. Ana samun batun garkuwa da mutane a baya-bayan nan a ƙasar da ke yammacin Afirka. An yi garkuwa da Sansan Amselme, wani hamshakin attajiri na kusa da Mr. Sonda. Ƙungiyar malaman ƙananan makarantu reshen yankin Malakondi ta jihar Tilaberi a jamhuriyar Nijar sun tsunduma a cikin wani yajin aiki. Malaman sun shiga yajin aikin na kwana 2 ne daga ranar Litinin domin janye hankalin gwamnati ta ɗauki matakai na kare malaman daga matsalar tsaro. Ƙungiyar ta ce ta ɗauki matakin ne bayan la'akari da abin da ya faru a ranar 27 ga watan Oktobar bara, inda 'yan bindiga suka yi awon gaba da wasu malaman makarantu 2 ranar 10 ga watan Janairu, inda aka kashe wani malami bayan shafe tsawon lokaci a hannun 'yan bindigar. Lamarin tsaro dai na ƙara taɓarɓarewa a jihar Tilaberi, duk da ikirarin da shugaban majalisar mulkin sojin ƙasar Janar Abdurrahman Ciyani ya yi na cewa sun samu nasara a yakin da suke yi da 'yan ta'adda. Mamakon ruwan sama wanda ya janyo ambaliya na ci gaba da ɗaiɗaita sassan ƙasar Mauritius a cikin sa'o'i kaɗan da suka gabata. Hukumar kula da yanayi ta ƙasar ta ce wata mahaukaciyar guguwa mai haɗari mai suna Bilal da na dab da shiga tsibirin da ke gabashin Madagascar.
Ana kuma sa ran guguwar za ta wuce zuwa kudancin tsibirin a safiyar ranar Talata. A ranar Litinin ne dai wasu hotuna da aka yada a kafofin sada zumunta suka nuna motoci nutse a cikin ruwa a gefen titina kusa da Pont Louis, babban birnin ƙasar. Mahaukaciyar guguwar da ta riga ta lalata wasu wurare da ke kusa a cewar hukumomi. A rawaito mutuwar mutum ɗaya sannan ta ɗaiɗaita sama da 600. A safiyar Litinin ne dai aka sanar da rufe makarantu a ƙasar sakamakon guguwar da ke tafe. To a Najeriya, hukumar yaƙi da yiwa tattalin arzikin ƙasa ta annati ta EFCC ta kama tsohon ministan masana'antu Charles Ogu kan zargin almundahanar kuɗi da ya kai naira miliyan 300 da miliyan 600. An kori Mr. Ogu wanda marigayi shugaban ƙasa Umaru Musa Yar'adua ya naɗa bayan sauye-sauye da aka yi a gwamnatin da ya shafi ministoci 19. A cewar wata sanarwa da jami'an ko kuma jami'in hulɗa da jama'a na EFCC Dele Onyewele ya fitar, ta ce an kama tsohon ministan tare da wani George Free Onkeme a jihar Imo ranar 11 ga watan Janairun shekarar 2024. An bayyana cewa kama mutanen biyu na zuwa ne bayan korafi da wani bankin kasuwanci ya kai wa hukumar ta intanet a wani kamfani mai suna Iboni Agro da tafka almundahana wanda kuma yake da alaka da tsohon ministan. Sanarwar ta ce binciken ya gano cewa an zargi Mr. Ogu da Ekema da kuma Iboni Agro da karɓar rancen kuɗi daga banki domin saye da dillancin shinkafa da aka gyara. 'Yan bindiga sun kai hari wani sansanin sojoji a ƙauyen Nahuta da ke jihar Katsina inda suka fatattaki sojoji da cinnawa motocinsu wuta. Sun kuma kutsa cikin shaguna da gidajen mutane tare da sace kayan abinci da dabbobi da kuɗinsu ya kai na miliyoyin naira a cewar kamfanin dillancin labarai na Reuters. Wani mazaunin ƙauyen Isa Bello ya faɗa wa kamfanin dillancin labarai na Reuters cewa hari kan sansanin sojin wanda ke ɗauke da sojoji da 'yan sanda da kuma wasu jami'an tsaro a ƙaramar hukumar Batsari ya faru ne a ranar Lahadi da ta gabata. Sai dai mai magana da yawun 'yan sandan jihar Katsina Abubakar Sadiq bai mayar da martani ba da aka tuntuɓe shi domin ji daga ɓangaren su. Kunga 'yan bindiga riƙe da makamai suna cin karensu babu babbaka a faɗin arewacin Najeriya a cikin shekaru 3 da suka gabata, inda suka yi garkuwa da ɗimbin mutane da kashe ɗaruruwa da kuma saka mutane fargaba yayin da suke tafiya akan hanya ko zuwa gonaki a wasu yankunan.